To masha Allahu, masha Allahu. Yanzu muka samu labarin cewa an saki mahaifiyar Rarara, yanzu aka sanar da kwamishinan 'yan sanda na Kano ya sanar da cewa an samu nasarar fitar da mahaifiyar Rarara. Yanzu mahaifiyar Rarara tana cikin ƙoshin lafiya, tana karɓar magunguna. To masha Allahu, idan ba za ku manta ba, yau aƙalla sati biyu kenan da 'yan garkuwa suka yi garkuwa da ita, inda ake ta dako, ake ta bincike, ake ta dako. Yanzu Allah ya bada nasarar mahaifiyar Rarara, Allah ya bayyana ta. Masu sauraro, menene ra'ayinku akan wannan labari? Wane fata za kuma ku yi wa wannan babban mawaƙin nan wato Rarara? Ku danna mana like, ku yi mana sharing saboda wanda ba su san wannan labarin ba su ma su samu wannan labarin da ɗumi-ɗumi. Muna gaya muku AMD TV Hausa ita ce tasha da take kawo muku labarai da ɗumi-ɗumi wanda za su nishaɗantar da ku, za su kuma wa'azantar da ku. Danna mana comment, gaya mana menene ra'ayoyinku akan wannan labari da muka bayar. Mun gode.